wai wancan ba wannan farin baturan bane mai yara guda biyu ata kai shine nan a gane mu je mu same shi wannan abin da ke zuciyar mu ga mai oke na auren ƴaƴan nan bas kuwa Salamu alaikum. Barka dai Alhaji. Yawwa. So, mun san anguwan nan. Kaf anguwan na san ku farare ne ahalin gidan nan. okay To mu gaskiya dangin mu bakake ne. A gane? To shine sai muka ce bari mu zo mu same ka a cikin wannan yaran nan naka yan biyun nan. wallahi ka taimaka ka bamu ɗaiɗai ma aura ko guda ɗaiɗai ba da mu na yadda zai ba na yadda za ku aure shi Yawwa, alhamdulillah. yawa akwai masala matsaya kuma suna ci kaza suna ci nama kilishi da dango nama da kala-kala pizza shawarma lafiya yanzu kana nufin in zaka ba mu auren ɗanka sai mun siya mata kaza mun siya mata kifi abokina to ai ko mu ba ma cin wannan abin da ya lissafa Sai shekara. sauran ku ne Haba. to abokina dama ai kai kace mu zo ko A ƙarya ne. kai kace kana so mu je gurin sa ni dama ban isa aure ba wallahi ban isa aure ba Ƙarya ne. yanzu abin da za yi ku daidaita in kun daidaita ni ka same ni a can